amma ina neman alfarma a wajenka. Ina jinki, faɗi ko menene? Gidan nan ya mun faɗi ni kaɗai. In son samu ne a samun min 'yar aiki. To ai so nake wai a ce ki saka ta ki wala a gidan nan ki kaɗai ba tare da wata damuwa. Amma tunda kin faɗi haka, da yake so ai. Ina buƙatar 'yar aiki. Dai wannan ne kwanta da hankalinki har kamar an yi an gama. Tashi ki zauna. Na gode. Bari rage wannan nauyin. Daga ɗaurin aure. Amina. Amina. Na'am. Lafiya me haka? Wai dama haka kake da tsoro? Kashe. To, naji da shi. Ka kashe. A'a, da kin na canza ai. Ka zauna ba kallo kenan. Kalla ki gani. Ya koma gashi naman daji ne da su ne ko su matsoran su. Ina faɗa maka ba na son kallon horo. A'a. Sai ka ce dodannin da ke ciki za su fito su kama ki da gaske? Zauna mai kallo. A'a na fi son wannan. To, an canza yanzu ai. Sakata ki wala ki kallon ki. Ga nan ni ma na zo zan taya ki kallon. Kin fara hamma bacci ke ji ke. A'a ba bacci nake ji ba.
Adam. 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 Amina. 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 Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Dubi abin da yake faruwa ne. Me yake faruwa da ke mene? Dubi abin da yake faruwa da ni. Ni ban ga komai me? Lafiya kuwa? Dubi jikina, ji fuskata. Amina ban ga komai a jikinki ba ko da fuskarki. Me idanunka yake nuna ba? Oho, na fahimta. Tsoro kike ji ko? Amina kenan. Horror film ne. Ba fitowa za su yi su kama ki kamar yadda kike kallo a ciki ba fa. Kin cika tsoro wallahi. Kin cika tsoro wallahi. Kwantar da hankali. Babu abin da zai same ki ko? Yanzu ka raka ni ban ɗaki fitsari nake ji. Fitsari zaki yanzu sai na raka ki ban ɗaki muna cikin gida ɗaya? Ni dan Allah ka raka ni dan Allah ka ji. Ami wannan wani irin tsoro ne? Mu je.
Me haka kuma? Dodo ne a ciki. Gashi ta wurin madubin nan. Wallahi babu komai a bayan gidan. Wanda yake damin ki ne? Ni wallahi na gansa ido da ido. Anya baki da aljanu kuwa? Ba wani aljanun da nake da wannan dodo na gani. Dan Allah ki shiga ki fitsarin nan ki so mu je mu koma falo. To sai dai mu shiga tare cikin toilet. Mu je. In fitsarin sai ki daura alula. Sai mu je mai sallah wata kila in kika yi mun kai sallah komai zai kai. Ya kamata ki je ki kwanta ko? A'a, ni ba zan iya shiga cikin ɗakin nan ba, tsoro nake ji. Amina, babu abin da ya same ki. Ki je ki kwance ki. Mun yi sallah mun yi addu'a, babu abin da zai ƙara da miki. Ni wallahi ba zan shiga ciki ba, tsoro nake. To mu kwana a nan mana. To. Shikenan. Ga kujera na zaki iya kwanciya. Ya aka yi kai bacci, ya za ka yi bacci cikin wannan lokacin? Tashi. Me yasa za ka yi bacci? Ka san fa bacci a wannan lokaci mafi kuskure ne a rayuwarmu a wannan yanayin da muke ciki. Ka tashi maka ka yi bacci.
Waye? Wa yake lokin ne? Madam, me ya kawo nan kuma? Ko da aka yi kuma a adireshin ya nuna min gidan. Da wani to, ina zuwa. Ba na tsammanin a nan gidan ne. Nan ne gidan, saboda adireshin da aka bayar ya nuna wannan ne gidan. To bari tambayi matar gidan. Ke kika yi order pizza ne? A'a wallahi ba ni bace. To abin da na faɗa masa kenan ya dage wai daga gidan na aka yi order. Wallahi ba amma in ya dage kawai ka karɓo ka rufe gidan kawai ka karɓo ka rufe gidan. Ta ce ba ita ta saka aka yi oda ba. Nan ne gidan, don ban yi ba daidai ba sai da na duba na tabbatar nan ne gidan sannan na zo. Malam to yanzu ya kake so a yi? To ai tunda na zo da shi ko ba nan ne gidan ba ya kamata ka ansa. Nawa ne? A'a ai an riga an biya kuɗin. An biya kuma? An biya. To amma Amina. Wai me faru ne na kakin faɗi? Ba kai ne ka rinka duka na sai da na ga baki a idanuna kawai daga dawowa karɓar pizza kawai in ta dafka bani kawai ka sake shi a ƙasa kawai ka rinka duka na. Ni na da keki? Ne mana. Kaga jikina ta abin da gama. Babu komai a jikinki. Akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Wannan abin ba zai rika faruwa haka kawai ba gaskiya. Ina zuwa. Gaskiya akwai abin da ya faru. Ina tsammanin gidan nan akwai hajji. Gaskiya ni ma da ya haka nake tunani. Abin da nake tunani a gani kuma. Ka san abokin nan. Fito min da motar nan. Bari shirya mu zo mu fito mu shirya.
yanzu abin da za a yi, na sa mai gadi ya ɗauko mota, je ki ɗauko kayanki mu fita mu bar gidan nan, wannan masifa ta yi yawa. Wani kaya kuma? Ai ni a haka za ni. To mu je, so mu je. Kin ga mutum nan kuma daga kallon da ta ina zuwa da kai Hassan. Hassan. Kai Hassan. Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina. Hassan ya mutu fa. Kai. Me aka Amina? Me? Wai me yake faruwa da me yasa ake mana haka? Me yasa suke mana asiri ne wai haka? Amina kake sabo mana. Dukkan abin da yake faruwa fa da sanin Allah. Ni fa ba sabo nake ba, ka duba ka gani. Wannan shine daren farko, dare mafi tsada, dare mafi daraja, amma ba mu da kwanciyar hankali a rayuwar mu. Me yasa yake faruwa da mu haka ne? Why me yasa? Babu wani mutum wanda yake iya tsallake kaddarar da Allah ya zana masa. Hakuri za mu yi mu karbi kaddara mu tsallake. Wallahi na ma ci da tsammani da wuya mu kai gobe da safe. Wannan irin bala'in da yake faruwa da ba za mu ci gaba da zama haka ba. Dole mu nema wa kanmu mafita daga yanzu zuwa wayewar gari. Saboda na yarda da dukkanin abin da kike gani. Wa ya kashe mai gadi? A wani dalili? A wani dalili ne haka kawai kama dukana? Na gani da idona kuma na yarda da ke. Wallahi ni na san ba ma za mu kai safiya ba, za mu mutu dukanmu. Ba abin da zai faru. To ni dai shi bi in case in na mutu dan Allah ka yafe mu. Aljani kuma menene na wannan duniyar da Allah ya halitta? Bai sai janyo wa'adin da Allah ya ɗauka maka ya rage shi ba. Za mu tsallake insha Allah. Ina za ka tafi? Dole mu duba. Kawai ka bus su gama. In sun taho ne wallahi ni am ready wallahi. Muna neman taimako. Babu inda ba a gansu ba cikin gidan nan. Kin gansu a ban daki, kin gansu a daki, an gansu a ko'ina. Saki zaman ki na zo kan. Zai zauna. Amina, me yake ji haka? Yunwa ke ji kuma kike cin ɗanyen kaza? Ami!
Waye? Waye ne? Ni anya wannan abun baya da nasaba da abin da muka aikata. Me kuka aikata? Amina, tsaya ki fad. Me yake faru? Me haka? Ba zan iya sanar da kai komai ba Adam, yanzu sai ka kai ni gurin umma. Ina son in ga umma cikin daren nan. Ta ina za ki fita ki gida a wannan abin da yake faruwa? Yanzu ni da ke muka fita, yanzu gashi koma me ya dawo da mu gurin nan. Ga mu inda zaki. Gida zan tafi, koma me yake faruwa zan sanar da kai. Dan Allah ka kai ni gida ko ka bari ni kai. Amina. Shi ne waye? Na shiga uku. Wallahi Usman ne. Waye Usman kuma? Ba zan iya faɗa maka komai ba, dole sai na ga umma cikin daren nan. Dole sai na ga umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk abin da ya faru wallahi umma ce ta jawo mana. Umma, wallahi na ga Usman. Na gan shi. Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Hello. Na shiga uku. Wanda yake faruwa ne? Na shiga uku.
Za ka fara ko? Ai ba zan taɓa fasawa ba in dai akan ki ne. Ki sani ke ce makullin zuciyata. To ni ma ai kai ne makullin zuciyata. Na baki raina da rayuwata gaba ɗaya na mallaka miki. Ni fa ka san zan iya haukacewa akan ka ko? Ki daina wannan tunani. Ki sani idan tsotsayi ne to tsotsayi bai isa ya raba ni da ke ba. Idan kuma kaddara ce babu kaddara a littafin rayuwar, babu wannan a kaddarar rayuwar. Yaya kamar yadda na sha sanan maka a baya haka ma yanzu zan ƙara jaddada maka kasancewar aure babu sana'a kai ka san ba mai yiwuwa bane ba. To ai yaya wato dama abin da ya faru ai mun riga mun yi alƙawarin aure da ita ne. Assalamu alaikum. Ha? Yaya Usman, zan da zuwa. Ka shigo ina ta uzuri kuma a kicin. Yanzu na gama zan je zan karasa abin da nake yi sai in zo. Ba ka karke ne. Kana ji na? To dalilin da yasa ban ba ƙwarin gwiwa akan aure ba. Wallahi ba sai da ni. Ya ina. Mun yi alƙawari da na ci wata alƙawari. Kaga Usman ka bani ni da shi za mu magana ka ji abinka. Wannan tsakanina ne fa jaka abinka za mu magana tsakanina ne da shi sai ka wannan haba. Ina jinki me ke tafa da ke? Dama magana ce game da yawo Usman tsakanin shi da yarinyar nan. Kaga dai yana son ta kuma sun shaku da juna yana matukar ƙaunarta. Kana ganin raba su ba zai iya kawo wata matsala ba? Ka duba abin nan ka gani don Allah ka taimaka mishi. Ko kun ba ku da wata magana ce soyayya sai aure yaron nan ba kokarin sana a gare shi ba to in kin daure gindin ai auren nan da me zai ce da ita? Kai fa Allah ya riga ya rufa maka asiri. Kana da rufin asirin da za ka iya ɗaukar nauyinsa tare da iyalinsa. Ka duba wannan abin kamar ka taimaka mishi iya gwargwadon iyawarka don Allah. Wake shi sa ka bada goyon baya ya auren kenan saboda ni mai arziki ne? Shi kenan tashi kije zan duba an gani. Malam barka da gida. Malam wata magana ce ke tafi da ni mai matuƙar muhimmanci zuwa wajenka. Na'am. Wato ƙanaina Usman ya ga yar wajenka kuma sun gamsu da junansu. To da ya gaya min cewar yar wajenka ce sai na ga cewar faɗuwa ta zo daidai da zama kasancewar kai malami na ne kuma ba da aibu a gurinka. Haifin da ni malamin ka ne ba. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki kuma dai albishirinka tuni ina da wannan labarin suna soyayya ne. Kawai na dakata ne ji kun yi magana tun da ɓangaren gidan maza suke da alhakin fara magana. To ina ta son ku yi magana ɗin saboda ina buƙatan haɗa jini na da naku. A taƙaice dai kawai ka gaya wa Usman na bashi. Alhamdulillah Allah saka alkhairi.
sannan kuma in Allah ya yarda wani aure za a yi shi, zan faɗa a gida magada ko mutuwa ta ratsa wannan dan muna sarar magani, to wannan aure kar a fasa shi a yi shi. To malam sai dai abin ne sai dai haƙuri, kasancewar Usman ba shi da wata ƙwaƙwarar sana'a. Masu ba kenan. A zanen ce ta da mu Hausa suke sha yaƙin ruwa ya ci sakaina. Da ni da Usman da waɗe uba ɗaya kuma arziki shi Allah shi ya san yaushe zai wa bawansa. Wannan gaskiya ne. Ni wannan ba matsala ba ne. Malam an gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar girma. To ni zan koma. To babu ni. Wato Usman, kasancewar aure baya yiwuwa sai da sana'a. Kasancewar na ji wajen baban yarinyar nan mun tattauna kuma ya ba ka auren yarinyar nan. Don haka sai ka gani na samu maka wata karamar sana'a amma ka sai ka kasuwa a wajen wannan abokin nawa. Usman, to kamar dai ina musu ya gaya maka wannan kamfani nawa ne ko mai ƙarta sana'a da ka tsaci kanka a ita ko ƙoƙarin rike ta. Duk wannan sana'a da ka ganta ni tana da muhimmanci a wajena. Duk arzikin da Allah ya bani ta sandiyar wanki mutuna ne, gashi ko ina abin da Allah ya madi. Da haka ka rike amana, wannan kamfanin ka ɗauka ta karnaka ne, dan da musu ba abin zaci shi da godiya. Musamman Allah ya ma albarka, Allah ta fitar da alkhairi. Yanzu wata ran za ka zama miji da ci ka ce za ka yi aure. Yanzu ilama akwai ta. To, na gode ba kuma Usman, ka ɗauki wannan kamfanin tarkan naka. Na gode Jide ni da shi. Na gode ne. Allah ya saka da. Karka da. Kai wani daɗi nake ji a raina. Ai baki kai ni jin. A haba. Dan ni wallahi je ko bacci ban yi. Allah wai ji nake abun gidan kamar mafarkin nan wai an bani ke ba. To ni fa ji nake kamar nesa ta matso kusa. Me yake ci na baka yana zuwa kamar Ƙaunar ka nake ci, soyayyar ka tana. Malam, gaskiya wannan baikon ko bai yi ba kuma zai yi ba, ban kuma yadda da shi ba. Saboda me za a warware wannan baikon? Ba zai yi ba malam. Yaya za a yi a sai da akuya haka kawai ta dawo tana ci mana danga yaron da ba shi da kokwarar sana'a. Ba abin da yake wa gaskiya san bai kamata. To ubana, kai har ka isa muna magana ka zo ka saka mu baki a ciki? Daga yau sai yau idan muna magana da mahaifinka kana saka mu baki a ciki idan ba sai na ɗaga maka nono ba Allah tsira. Kai ni za ka ma ɗiban albarka sannan kai ma ciki faɗa maka wani kula ne ka da sani ba. Hawa, ni ba ƙaramin mutum ba ne. Idan ne magana ƙwaya ɗaya, daga wannan maganar ƙwaya ɗaya ba na canjawa. Kuma magana ta arziki da kike nan wannan yaro da na bawa yata. Allah Ubangiji shi ne yake riƙe da arzikinsa, shi yake riƙe da faifan bashi talauci a rayuwarsa. Idan Ubangiji ya yi nufi, zai azurta wannan yaron sai ya azurta shi fiye da duk wanda kika sani a duniya ko kike kwaɗayi a irin rayuwarki. Idan Ubangiji bai kaddara masa haka ba inda yake nan haka su zauna tare da shi da yata. Sannan kuma ina ta ja miki kunne duk lokacin da abu ya faru tsakanin ki da yayanki kina furta magana irin ta tsinuwa ko la'anta a tare da su wanda irin waɗannan kalmomi su ne suke lalata ƴaƴan da iyaye suka haifa da hannunsu. Kuma sannan na so ga miki Mustapha wannan magana da ke gaya masa zaki ɗiga masa kunne wannan magana da ke gaya masa zaki ɗiga masa babu abin da za ta yi masa.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah dan Annabi malam me yasa kake takurawa rayuwata ne? Ki haƙuri, Amina. Soyayya ce ta sa ake bin mutum har a zo gidansa. Kuma ni ba laifina bane, laifin zuciyata ne. Soyayya. To ka sani ka makara, dan ni matar wani ce. Ki ba matar kowa bace face ni. Ki ba matar kowa bace sai mai rabo. Kuma ni ne mai rabon insha Allah. Dan in dai ba a shafa miki fatiya ba, dan haka baki zama mallakin kowa ba. Amma insha Allah zan dauke ki daga gidan nan. To ni dai na riga na faɗa maka, an riga an bada ni da wanda ya dace da ni. Sani. Bakari. Yawa. Ai ni ce mahaifiyarta. Umma, na yi ne. Lafiya lau. Na gajiya. Tashi dan albarka, tashi. Wallahi ba kuma wanda ya bada ta ga kowa. In ma bayarwan ne kai zan bawa. Allah saka. Kuma yanzu ko ka shirya ka fito. Insha Allah za a baka. Da wannan dan ci goro. Yayi yawa. Ai na goro ne. Yayi yawa. Ba a mai da hannun kyauta ba umma, na goro ne kawai. Yayi ba duk wannan yayi yawa. La. Allah shi albarka, nagode. Allah ƙara buɗi kaji? Munafuka, sha, arziki na binki. Kina go. So kin ga wannan shine aikin bana. Kashi, alhamdulillah. Ai abin da Allah yake nuna miki kike ta rintsa ido kenan, hanyar arziki ana jin ki kina wani abin nan ki tafi. Ai in gaya miki wannan aure da wannan yaro. Me wannan mai kudin nan ba? Wallahi da zai ba uban da ya isa. Ruwa da iska da guguwa ko? Bai isa ya hana auren nan. Gaskiya umma wannan ba daidai bane. Shekaran mu nawa da Usman, gaskiya ba a mai adalci ba, ai duniya sai ta zage mu. Dabar tubin guri shashashar banza sakarai. Ta dade bata zaga ba duniyar. Na ce miki ruwa da iska da guguwa wallahi. Kin ga na rantsa miki ma ko? Bai isa ya hana ai aure da wanda ya baki wannan kudin. Amma umma ana ganin babu da mutunci a garin nan. Bai kamata mai abin da zai sa a zuba mai da mutunci. Mutuncin ka kuɗi. Ka gane? Sha, kai ma? Shashashai? Kai idan ba in ka kuma yi min irin wanda zan buge ka wallahi. Yanzu da mutuncin mana. Mutuncin mutum kuɗi! Ba ku sani. Banza da nawa fi kawai. An mun ta karewa kenan a cikin talauci? Sakarkaru shashashai? Ba ku san me duniya take ciki ba ne? Auren nan na faɗa na ƙara. Ruwa da iska da guguwa ba zai hana wannan aure ba. Ƙarya kike yi Hauwa. Ƙarya kike. Idan har ina numfashi wannan auren babu wanda ya isa ya hana shi. Ki saurari gani. Zaki wa kanki abin kunya. Zaki bar wa ƴaƴanki mummunan tarihin da ba zai wanke a cikin idanun mutane ba. Me isa ba za ki ji tsoron Allah ba? Yaron nan yazo shi yana son yarinyar nan. Ina mutumin kirki a unguwa wanda kowa yake gani na da mutunci. In amsa masa cewa zan bashi. Ayi baiko. Sannan ki zo ki ce wai wannan auren wai ba a isa a yi shi ba. Wallahi duk abin da zaki aikata wannan da dama kike ne maki jini kanki. Kina jina? Idan dai ni na haifu wannan jini na ce, to Usman shi ne mutum. Baki isa ki hana ba. Ya fara kai.
Barka da fitowa gimbiyata. Yawwa. Ki hakuri na kamar ina takura miki. Ba laifi na bane, laifin zuciyata ne. Gabaki daya kin hana ni sakata. Duk inda naje in banda ke babu wani abu da nake tunawa. Nace dai to bari zo in tambaye ki. Wai me sirrin ne? Dan na lura da cewa kin kulle min zuciyata. Yanzu ke ce mu kullun zuciyata. To, daga yau zuwa gobe jibi iyayena za su zo magana kan aurenmu. It's like you're not happy. I'm happy. Kin san Malam, kana ƙara ganin ka kofar gidan nan. Baka ƙara zuwa kofar gidan nan in baka ba duk abin da na maka kai ka ja. waye kai kuma? Ni dan uwanta ne, kuma a matsayin mahaifinta. An ba da ita ga wanda ya dace ba kai ba. Ni na fi dacewa da ita. Don haka ka faɗa min nawa kake bukata don na duba na gano cewa kana da bukatar taimako. Oh Allah, na gode maka. Alhamdulillahi, burina ya kusa cika. Wallahi, lillahi lazi ta za ta auri mai naira. Haka kawai su dare mu je mu kare a cikin talauci da tsayake so? To Umma Usman fa wallahi ina tausayin sa. Yanda kike tausayin shi bai tausayin ki. Sakare kawai, sha. Neman kashe ki yake da talauci. To billahi lazi idan ya sake duk wanda ya sake ya shiga cikin lamarin aure naki ko? Wallahi tallahi zan murkushe shi in kashe. Dan ina da yanda zan yi in sa a kashe min shi. Babanki kuwa sawa zan abame min bakin shi. In ka ta yanda zai yi magana. Barantana wani can. In za ki bi ma kawai ki bi kin ji? Yawwa. Amina, je karatun da na koya da zaki ci. Ko sai a zauna a rana kawai. Tafi inuwa. Albarka. Na'am Umma. Yanzu nan na dawo daga wajen bokan can. Na zaune bai ga na gari ba. Kin ga wannan kullum maganin? Umma me za a yi da shi kuma? Abinci za ki zuba mai. To Umma ai ni fushi yake yi da ni kuma Ina zuwa wannan kuma shi ne kuɗin. Shi za ki samu ki zuba a ruwa ki sha in za ki wanka. Ki wanka da shi kuma sannan ki sha. Shi yasa nake alfahari da ke uwata. An haɗa miki ki mun shirme. Rike dai wannan ɗin da na mutuwar. Yana zuwa ki zuba mai abinci yanzu kira min shi. to Umma ai fushi yake yi da ni ya ma daina zuwa inda nake kwata-kwata. Kirawo shi mu gani. Mu gwada. Umma bai ɗaga wayan ba wallahi. Ƙara kiran shi. Ha?
Ya ki ya ɗaga. Samun sa. Yau ka waya ta kuma. Kira shi a waya ta. Ayin biya sama ta bi sama ta. Salamu alaikum. Alhaji Malam Usman dan albarka. Yaran kirki, a'a mahaifiyar Amina ce. Wallahi ka gani ta gagara cin abinci. Kukan safe daban da abin take ta fama yanzu ma dai kaga dai zazzabi ke shirin bige ta shine nace ta bani lambar ka. Tun da wuri a kirawo ka kai hakuri. Ka dan zo ka gani ka ci ma abin da ka cin zai to ka ga wai wata kake mata bara. Allah zaka zo? To kin ji? Alhamdulillah to shi. Allah ya maka albarka. Na gode. Allah sarki dan kirki. To madalla sai ka zo. Ka ci ubanka ba. Ka ci ubanka. Yanzu wannan sai kin tashi wankan na baki. Amma yanzu kamun ya zo ai awa 3. Ina abinci. Saboda unguwarsu yana da nisa. To shine menene? Maganin zai lalace? Kina zuwa zaki zuba mai yanda ba zai gane ba. To. Ajiya gaskiya ina son shinkafa da wake. Allah sarki. Ka koyi sa'a ta iya ita ta dafa. Ita ta dafa? Matar ta ka yi. Ko zaki ci? Kai. Wato kina ji kwajiya? Abun fa daman da ya haɗa mu ba faɗin wani abu ni na san ba ta iya rabuwa da ni ina zuwa ba zan gaya mata mutum ya zo daga zuwansa ba kawai ta ga mutum da mota bata ma san sana'arsa ba ta ganin kan kai ne irin wannan kawai gani wallahi na san baki sani ba wallahi tallahi sani ina cikin gida dan albarka ba hucewa ba ani na fi son sa mai a hucen ya fi daɗi ai shinkafa da wake da zafi ko kona ciki take ki san me za a yi Allah irin yan soyayya zan ci amma ba a ya ba umma gaskiya ke wato kina ji ko umma ka ci mana tun asalin rikita ai sai na ba ta so na gaya miki ne shine da ya kaci kai dan karo min yaji kai ka kiyaye harkar yajin nan ni ita kanta na hana ta baya da kirji suya da za a karkar bari ko shi sa nake jin wani zubin kirji na nan haka to shine yaji ne ko da take nan Allah in dai akwai kuma yana so na ya ci abinci Allah ina ruwanki ne in ya ce ba zai ci ba sai me haka kawai sakarai yana yin magana shi sai kai ki sashi ya kware yana cin abinci ai sai kai ka kwarewa kai na rantsa da Allah abincin na yadda ta dafa walla ba ki ci ba ko ka hada da ruwan za ka ji daɗin amfani da shi a daidai wannan lokacin ni na san ba za su ga rabuwa sha ruwa Allah dai ya kai mu ya ba mu ararai da lafiya auren nan ma nake wallahi lokacin ma wallahi tafiya ya kamata ne jira na na kushe kai irin lamar da na dinga yi Allah wallahi to ni fa zan tafi okay sai mu yi waya kawai zan yi waya ina wani mara yanzu ake ta dan lalabe wannan sai a dan mai ta wallahi ina karbi yawa ko gora aiki sai waya kuma haka ne na gode zan tafi na gode ya mu yi waya kawai shikenan umma sai an jima to sai an jima zan kira ki ya Umma, in ya je ya mutu a bakin kofa. Ina ruwan wani ya je ya mutu nan da awa 3 zai mutu inda zai je a can zai fadi ya mace musu. Umma to bari na raka shi. Ke me? Wallahi na dauki dutsen kwamtsa miki. Umma kamin ya mutu ban kwana. Tashi mu kai ki kamin daki zaki mutu.
Allah su ke mutanen da ga sun zai kwanta ya huta da zai makali ana Usman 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Usman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un menene Usman! Usman! Haba umma, ya za ku aikata irin wannan danyen aikin? Ai ba wannan ya kamata ka tambaye ni ba, ka bari ni abin da ya kawo mu. Boka, ai wannan yaron ne ya dawo. Tabbas ya dawo. Yanzu aka yana cikin gidan nan. Ku kwantar da hankalinku. Yanzu haka ya kashe mai gadon ku. Zai kuma kashe ki. Na shiga uku umma. Jibi kuma kai zai kashe ka. Tabbas zan yi muku gagarumin aiki. Da jibga-jibgan aljanun da suke gidan nan za su bushe. An ji mai na ce ko? Boka, ai na san haka ba zai faru ba tun da kana cikin gidan.
Baba, dan Allah dan annabi ka shigo gidan mu yanzu akwai matsala ne babba. Suna gidana. To sai ka zo. Hawa. Tashi. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan ita nake gaya muku. Da Allah ya sa kun ji zancen da na gaya muku, da irin wannan ba ta faru ba. Hawa'u, kamar inda na gaya nake cewa za ki bar mummunan tarihi dangane da zuri'ar da kika haifa gashi kin ban musu. Wannan abin da ya faru a gidan sirikinki, ko ruwan da za a wanke gawarki ba zai iya wanke miki wannan abin a idanun mutane ba. Baba, tabbas kuskure da an riga an yi, sai dai kawai mu roki Allah ya yafe mana baki. Malam, kai mutumin kirki ne, amma matarka ba mutum ne kirki ba ce. Babu abin da na aikata musu suka kashe saboda son duniya da kwaɗayin abin da yake cikin ta. Ba su ko tsoron haɗuwarsu da Ubangiji ba su. Malam, saboda darajarka zan yafe musu. Tabbas Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi gaskiya. Yake cewa bi istu ala wasa'ati hatimi. An aiko ni ne da tashin alkiyama tsakanin gaba ɗaya bai koma. A shari'atu sa'atu duk wani abu da zai faru na dalilin wata shi alkiyama babu wanda bai zo ba. Yanzu aka ce an tashi alkiyama ba wanda zai yi musu. Malam Usman, Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, mu ma kuma Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Ko kuma wannan abin da kuka kada ku ɗauka cewa kun ci banza saboda wanda kuka kashe haka kawai yanzu ya zo ya ce ya gafarta muku, Allah ya gafarta muku. Dalili na shine Allah subhanahu wata'ala a littafin sa mai tsarki ne yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'u jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa addalahu azaban alim. Wanda duk ya kashe mu'mini cikin ganganci, Allah ne ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa addalahu azaban alim. Allah Ubangiji ya tanadar masa azabar da ba zai iya jurewa ba, kuma ya yatsi ne masa albarka. Abdullahi bin Abbas, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kowa iya fassara Alƙur'ani, ya ce duk mutumin da ya kashe mumini da ganganci ko ya tuba a banza. Tunda Allah Ubangiji ya ce khalidan fiha, madawwami ne a cikin jahannama, in ya shiga ba fita zai yi. Duk mutumin da ya kashe mumini da gangan ba da haɗa uba ko shubha, kamar inda kuka yi wannan bawan Allah kuka ci da shi guba ya mutu, to zai shiga cikin wutar jahannama ba zai fita. Babu kuma halittar Allah wacce Allah ya halitta za ta iya jure wutar jahannama, babu ita. Allah Ubangiji ya halicci wuta
ya sa mala'iku suka dinga hura ta shekara 1000 tana matsayinta na ja sai da ta koma baƙiƙirin, suka sake hura ta shekara 1000 tana matsayinta na baƙiƙirin jahannama sai da ta koma farasol saboda masifa. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahannama ta kai kuka zuwa ga ubangiji, ta ce ubangiji masifa ta sa bangare na yana cinye bangare, saboda haka sai Allah ubangiji ya yi mata umarni duk shekara ta yi numfashi so don ta samu sauƙin bala'in kanta. Shi ne idan an ji tsananin sanyi ana hunturu har jaura tana wucewa mutane suna mutuwa wucin jahannama. Tsananin zafi wanda zai sa rika faduwa ana mutuwa wucin jahannama. Na tabbata ko tukunyar da ake dafa arfar rodi ba za mu iya jure masa. Na yi wa Allah godiya da sirki na ba shi da ruwa a cikin kashe wannan bawan Allah. Sai dai kun sa shi ya aikata haramun, ya nemi aure a cikin aure. Haramun ne mutum yana neman yarinya an yi baiko ko an sa rana ko an kai kuɗin zance wani iganta a hanya ce ina son ta. Haramun ne. Shi ne kawai kuka ja masa, amma ba shi da alaƙa da kisan wannan bawan Allah.